نفسي أهديك سلامي أشواقي أحرف أشعاري نبضات العقيدة المقدسية. العقيدة المقدسية. Akidar Musulmai game da Kudus. Wannan jerin bidiyoyi na bayyana matsayin masallacin Kudus a zukatan dukkanin musulmai, sannan suna tunatar da al'umma game da wajibin da ke kansu game da gurin da annabinsu sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i. Muna roƙon Allah ya gaggauta 'yan toshi ta hannun bayansa muminai da sojojinsa rabotattu, amin. Musulmai sun yi imani cewa masallacin Al-Aqsa shine wanda ke Kudus mai albarka a ƙasar Falasɗin, wanda ke cikin ƙasa mai albarka da ke kudu maso yammacin ƙasar Sham. Shine sanannen masallacin da aka san shi a cikin birnin Kudus, kuma a ƙasa yake ba a sama ba, kuma a cikin yankin Sham yake ba a cikin Hijama ba. Ƙasa ce da Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim da Annabi Lut, amincin Allah ya tabbata a gare su zuwa gare ta. Allah madaukakin sarki ya ce, kuma mun tseratar da shi da kuma Lutu zuwa ga ƙasar da muka sanya albarka a cikinta ga talikai. Suratul Anbiya. Haka kuma ƙasar Al-Aqsa ita ce ƙasa mafi daraja a duniya bayan Makka da Madina, da fatan Allah ya kiyaye mana su.